mu ce Yawwa, wancan shine mahaifin naka wanda muka ci kafarsa a cace ce ba za a sare ta ba? shine Shine? wai Ka tabbatar? baya nan yana kauye Wallahi ni kanan babansa ne. ka tabbatar shi ne. To baba mun zo mu datsa kafarka don haka yanzu sai na datse ka. Ya nake yana niyyar guduwa kin kan da zaro ba za ka tsaya ba. Baya nan baban nasa. Baba ka bude. Baya nan yana kauye baban nasa. Kai baba. Ni fa kanan ubansa ne. Baba ina da ire-iren kafafuwa bila adadin wa'anda zan je na cire ke gaggawar zuwa ka turo min taka na datse ta na tafi da ita. Saboda ba ni da lokacin ɓata lokaci baba. Yaro baban nasa ya tafi kauye noma. Wallahi ya ce baba matata. Gado ne. Kai ya kuke min wasa da hankali ne. Anya ba za a yi suwafin da kafa kafa na datse ta ne maza na wuce saboda ka san sauri nake. Baban Allah ka bude lafiya amfani a gida.